ina son a ɓoye maganar aure na ni da Al'amin. Ba na so a san wanda zan aura shi ne wanda kawata ta guda. Jamila dai mace ce mai kyau kuma gadiri, wacce tun farko ta taso ne cikin gidan talauci, amma sai dai ita mace ce mai son jin daɗi da kuma son abin duniya, wanda a farkon labari na season 8 episode 1 ita ce wanda alƙawarin auren Al'amin yake kanta, har ma kayan lefen shi yana gidansu. Amma sai dai kash, ashe za ta nuna mugunta da kuma son zuciya bayan bayyana wani attajiri mai suna Alhaji Lawal, inda ya bullo da yaudara na kuɗi har ya siya zuciyar Jamila ya aure ta, suka bar Al'amin cikin wani hali. Amma da yake Allah ba azzalumin bawansa bane, sai ya azurta shi da Maryam bisa tawakkali da ya nuna. Amma sai dai na kasa ganewa Jamila mugunta take nunawa ko kuma son zuciya, saboda har wa yau kokarin ƙara raba shi da abin da ya samu take yi, inda wani attajirin ya sake bayyana suna kuma sake nema akan nema, duk don a raba Al'amin da Maryam. Amma sai dai Maryam mace ce mai zama akan maganarta, ba kaman kawarta Jamila ba da iyayenta masu son kuɗi. To me za ku iya faɗi game da Jamila? Mugunta take nunawa ko kuma son zuciya? Don wallahi Lawan da bakin shi ke gaya mai idan yana bukatar kuɗi Faruk ke tambaya ke bashi.